كلمتان حبيبتان إلى الرحمن حبيبتان إلى الرحمن. ina zalimai, ina masu mulkin duniya, ina masu mulkin kama karya, ina masu mulkin Allah ya isa, ina masu mulkin gadara, limanil mulkul yauma. Yau kuma wa yake mulki da yau? Ba mu yansawa, lillahi wahidul qahhar. Shikenan wannan duniyar ma an dake ta dungule kamar ka taba bushiya. In ka taba bushiya sai ta dungule, kan ya koma ciki ko kunkuru, sai a ɗauke ta a jefar da ta wani daji, dajin da ita wannan duniyar ma ba ta san shi ba. Ba wai Kano ba, duniyar gaba ɗaya a ɗauke ta a sa ta a wani dajin da kai baka sani ba, Allah ne ya sani. A naɗe saman, ai da can ba ita, daga baya aka yi ta. Wannan ƙasan ma babu ita, daga baya Allah ya yi ta. Me a kasanta ruwa ne, me a can ƙasan oho, ko ka sani? Baka sani ba. Akwai waɗanda Allah ya sanar da su amma ba kai baka sani ba. To shi na rake shayo yau mai yunfaku fi suri, ana cikin kabari, mai azaba ana azaba, mai jin daɗi yana jin daɗi, mai azaba ana mar, mai jin daɗi yana jin daɗi. Shi kenan kuma an yi bacci kamar me, sai kuma Allah ce a tashi. Amma farkon tashi annabi Muhammad shi ne yake cewa ana awwal man tanshaqqa anhu al-ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece da ni, ni ne farko wanda ƙasa za ta kece da ni. Jibrilu alaihi salamu ya kawo masa adan karama, sai annabawa, manzanni, mala'ika mutuwa, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ƙasa ta kece, ya ce Jibril wannan fa ranar, ya ce wannan ranar kiyama, ranar kaza, ya ce duk ban tambaye ka wannan ba, ina al'ummata. Ba ma na kirkin yake nema ba, a'a wanda suka yi sabo kada su wuce, kar a wuce da su wuta. Na kirki ya san wannan alhamdulillah, a'a waɗanda ba su da kirkin in ce ku ba a wuce da su wuta ba. Shi ne yake ce ana awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in, mai ceto kuma wanda za a ba ceto. Wala saufa yu'dika rabbuka me fatar da, Allah zai baka sai ka yadda. Kap wannan kauna ta manzo Allah da Allah ta isa, kauna ta isa. Kowa ne Allah ya nice Allah ka yadda da ni, Allah ya yadda da ni, Allah ya ce Muhammadu ina baka ceto sai ka yadda, kai ta ɗiba. Sai shi yake da wannan matsayin. Saka kawai ne zai ce ni wai ni kafiri ne, ina sallah, wai ni mushriki ne, ina sallah, ni dan bid'a ne, ina sallah. Kai ka hada mun rahamar Allah? A ina. A insha Allah hadisi kudisin nan da annabi yake cewa Allah ya ce wa ya ce ba zan yi wa na gafara ba, to na gafarta masa, kai kuma na ɓata aikinka. Allah kiyaye mu. Kuma za Allah ya tashi, Jibrilu alaihi salam yana tare da shi da waɗannan mala'ikun Allah, sannan abu saka ho, kaga mutane suna tashi kamar fara in ta doso wata ƙasa za ta yi ta'adi, bu kawai duk an tashi tsirara, ba mai tufa, tsirara. Har a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ya Rasulullahi, maza da mata, annabi ya ce maza da mata, ta ce kai can muni, namiji ya kalli mace tsirara, mace ta kalli namiji tsirara, kai can muni. Sai ya dafa kafaɗa ta shi, Aisha ba gurin kallo bane, alƙiyama ba wajen kallo bane, ba gurin kallo bane. Mutane sun shagala, kowa ta kansa yake. Da za ka je da aikin annabi 70 kana fara hula saboda kirkinka, tsammani kake ba za ka tsira ba. Ƙirji ne yake gaf gaf gaf
gab gab kan kowa ya daga idan kowa yana sama, kana gudun kiftawa ko ashe a tafi da ke wuta. Ana tsaye Allah ya kasa da rana, ita ma an sako da ita rana, farin wata an sako da duk mala'iku, wani zai da mala'ika ta tanzila ko an sako da mala'ikun ma. Wa burzatil jahimu lil gawina, mai jin labarin wutar jahannama yana shaki yana cewa wai ko a lahira sai sun yi jemage za ka ganta, a jawo a fito da jahannaman a ganta, ta yi ƙara ta ce ya ubangiji na rantse da girmanka sai na yi azaba ga wanda ya ci arzikin kai bauta a waninka. A tada mutane su tsaya su yi sahu tsirara, annabawa ne suke da kariya, kuma da waɗansu bayan Allah da Allah tabaraka wa ta'ala iyadda da su. Shine Aisha take cewa ya Rasulullahi tsirara, annabi ce tsirara, yau mai yafiru mar'u min akhi, an tashi ina baka, tafiya kawai ake, ka bar tafiyar takura raƙumi su yau mai zan yattabi'una da'iya la'i wajala yau mai zan menene gaba wa khashiyatul aswatu lirrahman wala tasma'u illa hamsa, sai taki kawai sub mala'ika ya ce Allah yana kiran ku, kowa ya zo don hisabi. Farkon wanda za a yi wa hisabi akan jini wanda suka kashe 'yan uwansu, rayuwarka ta lalace akan wani mutum ka kashe ɗan uwanka musulmi, ba magana kafare muke ba, 'yan uwanmu masallata, ka kashe ɗan uwanka musulmi. Yau ga abin ya zama ruwan dare, ɗan uwanka musulmi, mutum ɗaya aka kashe zamanin annabi Musa alaihi salam, da shi nan a suratul baqara, sai da aka tashi mutumin aka bige shi da wannan bakara din saniya, ya ce wani ne ya kashe ni. To balle yanzu, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, kashe mumini masallaci, ke ko zina kika yi kika haifi da kar ki kashe, nema masa wani guri ki ajiye, kai shi wani guri a muke reno, Allah ya sa ya zama mutumin kirki, ki tuba ga Allah ya yi miki addu'a sai ki zama tagari. Tambari ne wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha, lamba ta 2, wa ghadiba Allahu alaihi, lamba ta 3, wa la'anahu, Allah ya tsine man, lamba ta 4, wa addalahu lamba 5. Ko kaki ne da kai ka kai matsayin lamba 5 ka yi sa'a, alininka 1, alininka 2, alininka 3, ka samu kwado, daga kwado ka samu abokin kwado na gefe, to ai daga nan kuma sai gaba. To yaya za ka yadda Allah ya maka wannan alatsi ne? Wallahi mai hankali kan naira 100 ko 10,000 ka ana nuna mutum a talabijin, ana nuna mutum ana faɗi mai kai ce ni na kashe shi, inna lillahi wa inna, me ya maka? A kuɗi wa ne ya bani, ya ce kai masa me, ya ce in kashe shi, to ka kashe? Ya ce yi na kashe. La haula wala quwwata illa billah. Hisabin duniya ya na lahira, ka je, mu ba ma nan wajen karatunmu asibiti ne, ba ma yankewa mutum ƙauna daga rahamar Allah. Je ka samu malamai na kirki, ka bi su a hankali, su nuna maka dai da za ka shiga da bin Allah tabaraka wa ta'ala, ko da Allah ka sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Na san ka tuna kisar mutumin nan da ya kashe mutum 100, na san ka tuna wannan kisa, za mu yi magana ta nan gaba. Na'am. Wa nahshurul mujrimina, Allah ce za mu tashi mujrimai ranar alƙiyama zura'a, idan su yayi jawur, duk idan ya fito, ido yayi jawur, sun lalace a nan duniya
duk abin da suka yi wani zai tsaya musu. minti nawa ya gaba? Wane duk abin da suka yi wani zai tsaya musu, wane nasa ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ina yau mai zan yau mai zuri'a ido ya yi baki kirin ya yi jawur, leshe ya lebe ya sako nan, harshe ya taho nan, suna shan wani kunu mai ɗoyi yadda kasa irin gyamban nan mai ɗoyi mai zubar da ruwa iri-iri wanda likita ma sai ya wanke sannan ya sa magani. Haka Allah zai ba su wannan sirkami. Azumi ko yaya muke da makota, menene haƙƙin da yake tsakaninmu da makotanmu? Makoci wani irin babban mutum ne a wajen ɗan uwansa makwabci, kuma haƙƙi ne tsakaninka da shi da Allah. Idan ka kyautata mar to tsakaninka da Allah, in ka munana masa ma tsakaninka da Allah. Makwabci wata amana ce da Allah ya bayar tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, kuma shi makwabcin nan musulmi ne ko kuwa ba musulmi ba ne. haƙƙin maƙotaka guda uku ne. Akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya, maƙocinka ne amma kirista ne ko ba yahude ko ba maguje, wajibi ka kyautata mar, wajibi ka kiyaye haƙƙinsa, wajibi kada ka cutar da shi don kana musulmi shi yana kirista ko yana ba maguje ko yana ba yahude. Kada ka yi abin da za ka munana mar. Hanyar duk da za ka bi ka kyautata wa maƙocinka ya farin ciki, kada ka cutar da shi, Allah yana so. Magauci ne mai haƙƙi biyu, maƙocinka ne kuma musulmi ne, haƙƙi guda biyu. Akwai mai haƙƙi uku, maƙocinka ne kuma musulmi ne kuma ɗan uwanka ne, wajibi ka kyautata mar. Duk abin da ka san za ka kare masa girma ka yi mar, in ba za ka saba wa Allah ba. Ko tafiya zai yi maƙocinka kirista ya ce alhaji zan yi tafiya ga yaro ga matana, to lallai ka kiyaye masa haƙƙin maƙotaka. Yadda ba za ka shiga gidan maƙocinka musulmi ba, haka shari'a ba za ta yadda ka fada cikin gidanka kirista ba. Idan matarsa ba ta da lafiya, inda hali ka tura matarka ko ɗanka ya kai ta asibiti ko ya tambaye ta abin da yake damu, a kyautata mata. To shi maƙoci yana da babban matsayi a gurin Ubangiji. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub was sahibi bi janbi wa bin sabili. Allah ya ambaci maƙoci a cikin Alƙur'ani. Lallai a kyautata wa maƙoci. A saida Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cewa Annabi ya ce mala'ika Jibrilu alaihi salamu bai gushe ba yana min wasiya da maƙoci, ina cewa Muhammadu maƙoci, Muhammadu maƙoci, Muhammadu maƙoci, har na yi tsammanin ƙila maƙoci ma zai gaji maƙoci in ba don ayar gado ta sauka ba. ‘Yan uwa musulmi, kada mu dinga yin wasa da haƙƙin maƙota. Ko me ka san maƙocinka baya so,
kar ka kuskura ka kuntata mar, Allah tabaraka wa ta'ala zai kuntata maka. A bazar Gifari Allah ya kara masa yadda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min, ya ce idan ka yanka dan wani abu haka, idan ka dafa ko ka yanka ka dafa dan wani abu haka mai abin da kamar nama, ko da kafar gaba ce ta akuya, ka zuba ruwa da yawa a ciki, ka ba makocinka ruwan tun da ruwan yana dan daɗi ya samu ya sha, ko ya hada da gurasa ko da dan wani abu, ko ya kurba ga man ga ainihin gishiri da makamantan wannan, Allah kai ma zai maka. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya ce wato ya yanka dabba, sai gaya wa yaransa, sai ce ku miƙa wa makocin nan namu ba Yahude ɗan roman da ɗan naman. Na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma zala jibrilu yusini bil jari, mala'ika jibrilu alaihi salam bai gushe ba yana min wasiya da makoci, har na yi zaton cewa makoci zai gaji makoci dan uwansa. Imam Abu Dawuda da Imam Turmuzi sun ruwaito wannan hadisi. Wani mutum ya zo yana ƙarar makocinsa wajen annabi Muhammadu, sai annabi ya ce mar ya haƙuri. Mutumin ya sake zuwa, annabi ya ce ya haƙuri. Mutumin ya sake zuwa, annabi ya ce ya haƙuri. Da ya zo na hudu, annabi ya ce fi ka cire kayanka ka zuba a kan hanya, ka tsaya wajen duk wanda ya zo ya ce lafiya, ka ce makocina yana cutata, ya dame ni. Wannan mutum sai ya fita, ya je ya zuba kayansa a kan hanya, ya ɗebe daga gidan. Haka dinka cewa wane lafiya, wane lafiya, ya ce makocina ya cuce ni, ya hana ni sakewa. Mutane suka dinga kai amma da Allah ya la'ance shi. Da ya ji wannan da kansa ya je ya ce ɗebe kayanka ka dawo gida, daga wannan lokaci in Allah ya na daina cutar da kai. Haka aka yi kuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, annabi na cewa wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Ce ya Rasulullahi, kana rantsuwa, wani ne wannan? Ka ce ba zai imani ba. Annabi ya ce wanda makocinsa bai amince wa sharrinsa ba. Idan sharri ya sa makocinka ka ce yana nan a gida, idan alhairi ya zo mar ka ce ai baya gari, ka yi hattara da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata sam wanda makocinsa bai amince masa ba, bakinka, sharrinka, hayaniyarka da wani abu, annabi ya ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama wani zunubi ne mai girma a cikin zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka haɗa Allah da abokin tarayya bayan Allah ne ya halice ka, sannan kuma ka kashe ɗanka da gangan. Domin me? Domin kada ka ciyar da shi abincinka, da kuma ka yi zina da 'yar maƙocinka. Taɓija 'yar maƙoci da ainihin matar maƙoci akwai hatsari a game da su.
ka yi zina da matar makoci ko 'yar makoci? Wani bawan Allah yana cewa zina da mace guda 70 ya fi sauƙi da zina da 'yar makoci ko matar makoci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, kar ya kuskure ya cuci makocinsa. To kun ga da makotaka mai albarka, idan makoci ya dawo ya so dan wani abu sai ya ba ɗansa, sai ce to miƙa kuma ɗan makoci. Duniya lokacin tana zaune lafiya. Ko in ya dawo daga ƙauye, kasuwa ta yi kyau, yana sanye wa ɗansa kaciya, sai ya hada da 'ya'yan makota. Kawai makoci ya dawo daga kasuwa sai ya janci ina leƙowa gida sai ga wani har ya girma, amma waye masa kaciya? A ce ai wani ne makocinka. Ba zai aje kayansa ba, sai ya koma cikin gida, sai ya fita waje ya gaya wa makocinsa, wani na gode, ba na ashe ko mutuwa ne za ka kula da gidana, kai na gode na gode na gode. Ya yi mar godiya akan ya yi wa ɗansa kaciya ba tare da ma izininsa ba, da ɗansa da ɗan wannan ashe duk 'ya'yansa ne. To yan uwa, yana da mahimmanci kwarai da gaske wani makoci da yake tare da makocinsa, shaddarsa tana jikin katangan gidan makocin Bayahude ne, shi musulmi ne, ashe ruwan najasar yana gangarowa cikin gidan shi wannan musulmin. Musulmin sai ya samo wani babban daro, sai ya sa a jikin katangar su tsakaninsa da Bayahujan. Idan najasa ta gangaro sai ta shiga cikin wannan abin, ba wanda ya sani, cikin dare sai ya kwashe je zubar. Sai rashin lafiya ta kama wannan musulmi, sai ya kira wannan Bayahude ya ce ya zo, ya ce wane rashin lafiya ya kama ni, ban sani ba ko zan tashi ko ba zan tashi ba, amma ina so ka shiga can wajen ka ga wani abu. Wannan Bayahude ya leƙa, ya ga ashe najasar da yake yi ta gidansa nan cikin gidan take zubowa, wannan musulmi ya kama ya kare. Sai ce bawan Allah, yanzu duk abin nan da muke yi da kai da jasar gidana gidanka take shigowa? Ya ce ai kai makocina ne, ba na so in bata maka. Abin da ya sa ma na kira ka yanzu, na yi kiranka ne ina gudun kar in mutu kai rigima da 'ya'yana. Sai ce yanzu kana musulmi, wannan shine halaye na musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. sai musulunta. To yan uwa a yi haƙuri da makoci, a yi haƙuri da makota. An ce mutum ya yi zina da mace guda 10 a yi sara min an yi zane bimar a tijarihi, ya fi sauƙi da ya zina da batar makocinsa. Mutum ya yi sata a gida guda 10 ya fi mar sauƙi da ya yi sata a gidan makocinsa. To ya za a yi yanzu? Ana ta ƙoƙarin ya za a zauna da makota. An ce daga nan haka gida 40, gida 40, 40, 40. To yanzu gida biyun ma da uku ya muka ƙare. Ba wanda ya sani, sai dai addu'a. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Azumi yana tafiya kamar jiya aka ce za a fara, kuna kallon yadda zamani yake tafiya. Allah shi ne zamani. Manzo Allah ya ce nan gaba shekara za ta dunkule ta dawo kamar wata 6.
wata ya zama kamar yaya, wata sati ya zama kamar kwana ɗaya ya zama kamar ƙyatta ashana. Lokaci yana tafiya ba za a baya gari ba, katsan sai a ji an busa ƙaho, ba kuma sai an gaya ma ba. Allah ya mana gafara. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار والنور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا أشرا. القيامة تطيع mutane sun tashi tsirara, babu mai wando ko riga, babu mai takalmi. Aisha ta ce, ya Rasulallahi, maza da mata tsirara. Annabi ya ce maza da mata tsirara. Ta ce kai can muni, namiji ya kalli mace a wannan hali, mace ta kalli namiji a wannan hali. Ya ce Aisha ba gurin kallo ba ne. Na sai mutane su dinga cewa wai yaushe muka zauna ne, kwananmu nawa ne wai a gabari, kwananmu nawa ne a duniya, yaushe muka zauna, ai kwana ɗaya kenan muka yi. Suna ta sun rikice, an firgita. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sanin abin da mutane suke faɗi ranar alƙiyama. Wasu na cewa ai ba mu zauna a gidan duniya ba illa yauma, sai kwana ɗaya. Saboda me? Ganin irin halin da suke ciki. Na hannu alami wani abin da suke gani, izi ya kula masu hankalinsu da suke cewa da masu adalcinsu, ai ba mu zauna ba sai kwana guda, kwananmu ɗaya. wa ya sa'alunaka anil jibali. Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna tambayar ka duwatsun duniya yaya za su zama yin kiyama ta tsaya. Ainihin ba mu da duwatsu mu, ka shiga duniya ka ga dutse. Ko nan masu zuwa Abuja hanyar Lakwaja su ga manyan duwatsu ɗirka wanda ya fi ƙarfin ka kama ka hau, to balle ka shiga wata duniya ka ga yadda duwatsu Allah ya halicce su. Dama an ce su duwatsu Allah ya halicce su su kafe ƙasa kamar kafinta da wajen hada tebur. In wannan ya ɗauko wannan ya sa kusa ya daka nan ya haɗu can ma ya haɗu. To duwatsu su ne suke kakkafe ƙasa kar ta dinga motsawa. Kuna jin ana girgiza ƙasa a wasu duniyoyi, gida ya girgiza, manyan gidaje a yi ambaliyar ruwa ma. To duka waɗannan manzala ma ya ce alamomi ne na alƙiyama. Girgizar ƙasa za ku yi ta ji wajen su Indonesiya, wajen Indiya, wajen Pakistan, wajen Malaysia da makamantan waɗannan. Ƙasa tana girgiza, to Allah ne yake wannan. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce suna tambaye ka anil jibali faƙul yansifuha rabbi nasafa, ubangiji na zai sheƙe duwatsu. Alƙiyama ta tsaya,
alkiyama ta tsaya, duk gine-gine da aka yi na duniya duk gaba ɗaya ya gurguje. Allah ya mai da shi ya koma ƙasa, ba wani gini, ba wani kamfani, kai ba komai. yamsifuha rabbi nasafa faizarha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. alƙiyama ta tsaya, Allah ya ce ku tashi. tashin nan da aka yi, yawma yafiru al-mar'u min akhihi. ina maimaita ma kullum idan muna karatu, ka yi ƙoƙari ka tsaya ga Allah, ka bi Allah, ka bi annabi Muhammad, ka yawaita istighfari da salatin annabi. wannan shine zai karɓe ka ranar alƙiyama, ka tashi cikin daraja da mutunci. idan ka bar istighfari sai abin da ranka ya ga dama, duniya tana ruɗinka, kai mai mukami ne, kai mai girma ne, kana tahowa za a tare hanya, sai ka wuce a wuce, in ka fito a miƙe, in kana magana ba wanda zai yi magana, in kana kaza ba wanda zai ce kaza, duk abin da ka faɗa ko ƙarya ne sai a yi dariya. to ka ji tsoron ranar da mutane za su kai ka su barka kai kaɗai. an kai shugaban ƙasa kabari, ka yi rakiya. an kai gwamna kabari, ka yi rakiya. an kai janar kabari, ka yi rakiya. an kai shehi kabari, ka yi rakiya. an kai halifa kabari, ka yi rakiya. an kai gwani kabari, ka yi rakiya. an kai yaro ko babba ko mahaifinka ko uwa ko aboki, ka yi rakiya, ko an zona da ke zama makoki. da shi ne yake zama a nan wajen, yau babu shi. wannan ya ishe ka makaranta, ya ishe ka karatu. zamanka a kabari ma a ce ba azaba babu rahama, ka zauna a kabari ba azaba babu rahama. misali, zafin wannan a kulle ka a kabari, a zuba ma ƙasa da tukunya, a kawo kwaɓaɓɓiyar ƙasa da ɗanya da busasshiya, a watsa maka, a wanke maka hannu. duk wanda ya kai ka wajen ya san ba za ka dawo ba. to ka tsaya ka yi tunani, da me ka je kabari, wani guziri ka ɗauka ka je kabari. ai da za ka je Abuja ko Kaduna ko Daura ko za ka wuce zuwa Sokoto, sai da ka yi tanadin ɗan abincin da za ka ci a hanya da lemo da ruwa. to wani tanadi kai zuwa cikin kabari? wani tanadi kai wa kabari? ya kamata mu yi hattara 'yan uwa. ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sheƙe ƙasa da duk abin da ta mallaka. la tara fiha iwajan wala amta, ba ka ganin tudu ko kwari. kamar yanayin ɗauki kamar yanayin littafin nan, gashi nan flat, ba tudu ba kwari in ka sha ba. ko ɗauki teburin nan, ba kwari babu wani tudu da ya yi sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya sheƙe duniyar gaba ɗaya kaf. la tara fiha iwajan wala amta. yawma idhin mi يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. ونلنا in baka santa ba, wannan ba ta cikin ma surori da suka sa annabi furfura. amma manzo Allah ya ce shayyabatni suratu hud wa akhawatiha. annabi ya ce suratu hud ta sa ni nayi furfura, yadda na firgita. suratu hud ta sa annabi yayi furfura saboda tsoron abin da yake cikinta. to nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ce yau ma izin ko? yau ma izin wannan wuni yattabi'una da'iya la iwaja lahu.
an tashi tsirara a filin alkiyama. Ai dai ka taba zuwa aikin haji ko kuma ka taba ganin alhazai a talabijin, ka gan su farare tas daga mayafi sai abin daurawa, ba hula, sarki ba rawani, janar ba anine a kafada, wani mai mukami babu mukaman balle mai kewaye da shi. To alƙiyama tsirara sai wanda Allah ya tufatar da shi, kuma a wannan tsayuwa da za a yi an ce za a tsaya tsawon shekara nawa, wallahu a'lamu. To yau mai zin ya tabi'una da'iya la'i waje lahu, mai kira zai yi kira shine mala'ika Israfilu, ya ce taron al'iyama Allah yana kiranku, ya ce ku zo. yau mai izin la tanfa'u shafa'atu ne wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. A lokacin an yi tsit, ba wanda ya sai magana, idan kowa yana sama, sai kirji ne yake ƙara, sai kirji ne yake ƙara, baka san ina za ka yi ba, aljanna ko wuta. fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai takun mutane, sai takun mutane, sautan za ka dinga jin. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce tafiya za ka dinga jin, ana tafiya ana tafiya sai kuma a tsaya ana sauraron mai ubangiji zai ce da bayi. Ina maimaita maka, farkon wanda za a fara yi wa hisabi jini, jinnai, wanda ya kashe wani, wanda ya kashe wani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kai mana gafara. Jiya na gaya maka wani bawan Allah da labarinsa yana da faɗi a duniya, hadisi mai ƙarfi. Wani bawan Allah ya yi saƙo da yawa, ya kashe mutane 99, yana son ya tuba amma ba a kama shi ba. Sai ya tambayi malami masani, sai aka ce masa akwai wani malami a can, ko a can ƙauyen, ko a can unguwar, ko a can garin. Sai ya tashi sai ya je ya gaida malamin shi, alaga ta malam na yi saƙo. Ya ce mai kai? Ya ce na kashe mutum 99. To sai aka yi rashin sa'a, mai ibada ya samu ba malami cancan ba. Akwai bambanci da malami da mai ibada. Sai wannan mai ibada ya ce masa, kai kayi ta'adi, yaya za ka samu gafara? Ya ce alaga ta malam, tun da ba zan samu gafara ba, kai ne cikon na 100. Sai ya kashe malamin, sai ya gaba, sai ya sake tambaya, sai ce wane ne wani malami da zan samu ya warware min matsalata? Sai aka ce ga wani malami. Sai ya je gurinsa, sai ya tsuguna ya gaishe shi, ya ce malam na yi ta'adi amma ina son tuba. Ya ce me kai? Ya ce na kashe mutum 100, akwai tuba tsakanina da ubangiji na? Sai malamin ya ce wa zai raba tsakaninka da Allah? Ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Za ka tuba? Ya ce iya malam. Ya ce kwarai. Ya ce akwai garuruwa nan gabanka guda 2, ɗaya gari ne na mutanen kirki, ɗaya gari ne na shakiyan mutane. Idan Allah ya kaddara ka shiga na garin mutanen kirkin, in kai aiki irin nasu to ka samu gafara Allah. Idan kuma ka shiga wannan kai aiki irin nasu, to kuma sai abin da Allah ya yi. Sai ce kai malam na gode. Sai ya tashi ya kama tafiya.
ya je iyaka ina boda ga garin mutanen kirki ga na mutanen banza ashe kwanansa ya ƙare sai Allah ya karɓi ransa a nan. Iblis ya zo da mutanensa suka ce namu ne, mala'iku suka zo suka ce ai wajen mu ya taho na rahama, sai Allah ya ce to alƙalin mala'iku a yi musu shari'a, ina ya fi shiga wannan mutumin. Aka auna yadda wasu malamai suke faɗa, ya shiga garin mutanen kirki da misalin girman kafar tururuwa ta baya, inci ɗan kaɗan ya shiga garin mutanen kirki. Allah ce na masa gafara, dama waje na ya taho neman gafara ne. To malamai suna gaya mana, da farko mai ibada ya tambaya, na biyu sai ya tambaye mai ilimi. Shi mai ilimi ya san irin matsayinsa. To a yi ƙoƙari yan uwa, ko da mutum zai ji wannan kisa, kun ga shi ba a kama shi ba, da ya taɓa faɗawa hannun hukuma sai kisa, amma tun da ba a kama shi ba, shi ya kawo kansa gurin Allah, yana neman Allah ya karɓe shi, shi ke da magana ta ƙari. Allah ke mana gafara. To wannan ana nuna wa duniya gaba ɗaya alƙiyama fa za ta tsaya. Yanzu misali, idan gwamna yana nan zai yi jawabi sai ka ce jama'a su shiru, idan sarki yana nan zai jawabi sai ka ce jama'a ku yi shiru, saboda mai a'a wata kalma ce za ta fito babba daga wajen wani babban mutum. To alƙur'ani babu kamarsa, daga fadar Allah yake, wanda aka aiko mala'ika Jibrilu wajen annabi Muhammad. Saboda ka wajibi idan alƙur'ani ana karanta shi, mutane su yi kyakkyawan nutsuwa, su gode wa Allah. Ana karatun su dinga istighfari, suna haɗawa da salatin annabi Muhammad. Kuma duk rigimar da ake ciki, duk wannan halin da muke ciki, wannan ranar da Allah yake magana ita ce abin tsoro. Kabari thumma amatahu fa aqbarahu thumma idza sha'a ansharahu. Ka mutu kana kabari, yanzu wani ma bai san, yanzu in nace waye ya sunan ka, kai ne wani, danwa ne, jikan wani, to wani in ba ya sa ba daga nan an tsaya. Amma ka tuna kana da baya, bayan kai akwai babanka, akwai kakanka, akwai baban kakanka, akwai kakan babanka. Na dai san baka ma san su ba. Ka san baban kakanka? A ka san mahaifin kaka, kuma kila ka yi zamani da kakanka. To waye baban kakanka? To waye kuma baban kakan babanka? Baka ma san shi ba. Amma an ka lura dindin uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, daga Adamu zuwa da Adamu Hawa'u, duk nan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, uwa ɗaya muke uba ɗaya, ba wani bambanci sai wanda ya fi tsoron Allah. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu, يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يومئذ wannan wuni na alƙiyama la tanfa'u shafa'atu, wani ya ce zai cece ka, kana ɗan yi masa alheri, malaminka ne, limaminka ne, shehunka ne, kana masa alheri, ya ce wani ai ba komai, in alkiyama ta zai insha Allah in an ganmu to za mu ce da kai. Ina za gan shi? kai hatara,
kai ma mai faɗin wannan kai hatara. Allah ne fa yake magana a nan, bai kira wani ba wanda ya isa a nan sai annabi Muhammadu. Annabawa da manzanni babu, wallahi sai mabiyansu. Yau mai izin wannan wuni la tanfa'u shafa'atu, ceto ba zai yi amfani ba illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya mar izinin ya yi ceton. Manzal lazi ya shafa'u indahu illa bi iznihi. Manzal Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto shafa'atul kubra. Allah ya sa muna cikin su. Annabi yana ceto, sahabban annabi suna ceto, malaman addinin musulunci suna ceto, yara 'yan ƙanana suna ceto, talaka ma yana ceto. Allah zai kira talaka a filin alƙiyama ya ce ban hana ka duniya don wulaƙanci ba, na hana ka duniya don wannan ranar ka zagaya cikin masu hali, wanda ya baka loma ɗaya ta abinci ka ci ko ya baka tufa ka sa ko ya ɗauke maka wata damuwa, ka je ka kama hannunsa, na baka cetonsa ku tafi aljanna. Shi yasa annabi ke cewa ku yawaita sanin talakawa suna da daula. Allah kuma zai kira bawa, ya ce bawa na lokaci kaza ka roƙe ni akan abu kaza an amsa maka, na amsa ma. Ya ce ubangiji ka amsa mun. Bawa na lokaci kaza na ka roƙe ni akan abu kaza, na amsa ma. Ya ce Allah baka amsa mun ba. Allah ce to ban amsa ma ba, to ga wajen wannan naka ne yau a kiyama. Ya dinga gaya mar kaza, sai ya ce Allah ina ma duk addu'ar da nayi a duniya baka amsa ba sai yau. Saboda mutum zai ga wani alkhairi, ashe duk addu'a da kake yi kana jin shiru, kayi ka ji shiru, kayi ka ji shiru, ashe wani abu ne Allah yake ajiye maka. Aidan gwamnati ma tana ajiye mutum fansho daga gratuity ko ta dinga cire wani abu a cikin albashinsa ranar da ya bar aiki ya ga wani abu a dunkule, ya yi gida, ya yi mota, ya yi jari. Idan gwamnatin mai adalci ce za a yi maka wannan. To ga yadda Allah zai maka a filin alƙiyama. Allah zai kirawo yara ƙanana, 'ya'yan kafirai, 'ya'yan musulmai, 'ya'yan kafirai da suka mutu suna ƙanana, 'ya'yan kafirai da suka mutu suna ƙanana, su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sa'altu rabbi, na roƙi ubangiji na, fa'adani auladal mushrikina hadaman li ahlil janna. Na roƙi ubangiji na ya ban 'ya'yan kafirai, su ne masu yi wa al'umma ta hidima a gidan aljanna. To 'ya'yan musulmai da suka mutu yara suna ƙanana, ba ana cewa malamai suna gaya mana ba, sama ta 7 an sami yara ƙanana a inda annabi Ibrahim alaihi salamu yake. Duk yaron da ya mutu dama yana makaranta annabi Ibrahim, ɗan ƙaramin yaro. To su kuma su ne da amisul janna, 'yan taliban bandin aljanna, 'yan ƙananan kifaye wanda ba su girma ba. To su kuma waɗannan su ne za su yawo gidan aljanna. Allah haɗa su ya ce ku tafi aljanna. Sai ubangiji babana, ubangiji babata, ce to ai babanka ba mutumin kirki ba ne, ya yi laifi. To ubangiji ni me ne maka kace tafi aljanna, ka bani ceton iyayena. Sai Allah ya ce kowa ya je duba cikin gidan aljanna, wanda ya ga uwarsa ko ubansa, Allah zai nuna ma ubanka da uwarka ko baka tahi da su ba.
sai ka je ya kama babanka da uwarka sai gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Saboda haka yara ƙanana ba kuma waɗannan ba, har ƙanana waɗanda ba su balaga ba sun kai shekara 10 da makamantan wannan suka mutu, Allah yana ba su ceton iyayensu. Allah ce kowa ya je ya kama mahaifinsa zuwa gidan aljanna. Akwai wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri, man nafaza an mu'minin kurbatan, duk wanda ya yi wa ɗan uwansa baƙin ciki. Wani ya zo wajen kai cewa ne yau ce ta kawo ni, Allah cikin suturar da Allah yi ma ka ga rigar nan ita kaɗai ce, an kusa idi, ko kuma matata ko a tamfar 1000 babu, ko yaro kada yara su yi masa dariya, ko ɗan yadi a kawo a ɗan ɗinka. Ka ce to ina zuwa. كلمتان حبيبتان